saurare Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin namu na kasuwancin zamani da ke sa muku daga nan DStv International da ke babban birnin tarayya Abuja. Tare ni mai gabatar da wannan shirin a koda yaushe Fatima Muhammad Babu Malam. A yau ina tare da bakwa ta musamman kafin ne na faɗa muku wace ce. Bari mu je hutun takaitaccen lokaci idan muka dawo shirin namu na kasuwancin zamani zai dora. Barkanmu da dawowa masu kallo, kuna kallon shirin kasuwancin zamani da ke samun ku daga nan DStv International da ke babban birnin tarayya Abuja. Tare ni mai gabatar da wannan shirin Fatima Muhammad Babu Malam. Kamar da kuka sani, shirin kasuwancin zamani shiri ne da muke kawo muku masana daga fannoni daban-daban wato da suke kasuwanci ko kuwa wani abu da ya danganci kasuwanci a wannan zamani, inda muke zakulo muku wato the best from the best don mu kawo su mu tattauna tare da su. A yau ina tare da wato bakwa ta musamman. Kun dai san mata da yawa yanzu sun fara ankarewa da harkar nan ta content creation. Shi yasa fa yau nace maudu'in da zamu mai da hankali akan shine mecece content creation, yaya ake content creation, me ake bukata domin ai content creation. Masu kallo, yau ina tare da Ummu Kulthum. Bari in dai baki filin domin ki gabatar da masu kallo da kanki. Ki gaya masu kewa ce da kuma abubuwan da kike yi. Barka da shigowa Ummu Kulthum. Nagode. Sunana Ummu Kulthum wanda aka fi sani da Diddi. An fi ce min Diddi. No. So sunan brand ina yau zan sa hat guda biyu kenan. Da hatin photography da hatin content creation. Saboda ina yi duka biyu. No. So photography brand ina shine Diddigraphy. Sai kuma content creation brand ina ana ce mishi Did It because what? Did it. Na'am. Yeah. So Diddi, kamar yaushe kika fara harkan content creation ɗinnan da ma yadda aka kika fara? Zan so ki a cikin wa masu kallo wato wani dan guntun bayani kan yadda kika fara kafin ma mu shiga cikin shirin namu. Na gode da kika bani wannan dama. So content creation na fara shi last year. Ban ma daɗe a cikin harkan content creation ba. Amma da yake ina da background knowledge a photography, so na riga na san basics A ɗaukar hoto kenan. Ina da background knowledge a ɗaukar hoto, so sai dan mun sauki ta wajen farawa. So kafin ma in fara ba lallai na je wajen wani ko wata ta ce mu oke gaya mun yadda zan fara wannan abun, ya za a yi, me nake bukata. Yadda na fara photography ina kenan ta YouTube. Haka kawai da na ɗauki ko da yake akwai abin da ya motivated ina da fara content creation. Wai motivated ɗinki Diddi? Ba za ku labari za ku sha kuka. Okay, backstory. Okay, ba zan ba da specific date ba because ba komai zan iya tunawa ba, amma na san cewa like 2 years ago, shekara biyu da ya wuce zuwa ƙarshen shekara kamar Disamba kenan. Kusan lokacin like harkan ɗaukar hoto da content yana da zafi sosai musamman a Nigeria, saboda 'yan Nigeria wanda suka dawo daga ƙasan waje kowa na aure a lokacin, saboda lokacin hutu ne. Ina arewa ne, kudu ne, ko ina ana biki. Kuma me biki ba hoto? Gaskiya babu. Ai biki yanzu kisa akwai abin da ake wani no pictures da sauransu. Tace saboda akwai photographers already, to ka je ka mu'amala hoto ka cire mata riya, me amfani haka bayan akwai professionals. Na'am. So shi yasa kawai ma akan ma ka yi ugly pictures in ga kare kawai ka aje wayar. So ina ba da labarin yadda Disamba yake da zafi lokacin harkan biki da kuma ɗaukar hoto da harkan taro. So lokacin ina aiki da wani brand ne. Na'am. Ba wani kamfani da wani ke masa aiki a lokacin. Ina musu aiki bayan aikin da nake yi nawa. Ina da spare time ina aiki da su. Na'am. A ranar akwai aikin da zan yi ma wancan kamfani din. Muka je ranar kai yayi zafi, bukukuna muna da su guda 3 a rana daya. Mu ne nan, mu ne can, mu ne ina ga akwai a Kado, akwai a Kubwa, sai kuma akwai a Wusetu. Kin ga wato hanyoyin ma hanya daban-daban ne. Kuma dole zaka je can ka je nan waye. To bayan an gama biki na ukun ma duka muna da photographers ko ina, amma ina cikin mutanen da zan je kowane location da in dauki specific
akwai wato wani abu da kike dauka ke na musamman baby hoto amarya ne a'a ko na ango ne da sauransu. Exactly, kin gane. So akwai abin da nake dauka kowane biki shine na je na dauka. Mun gama taro aka gama komai da komai ana tunanin we already had a successful day. A ƙarshen biki wajen karfe 9 na kokarin tashi kisa na dan yi after party nan to a lokacin masu dauka hoto su masu su je su dan yi rawa da sauransu kawai ana wannan bangaren shakatawan ba nan ne waya na rasa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un waya na rasa yaya aka duba aka ga cewa lalle dai sacewa akai to ni fa lokacin kudin da nake tarawa kisan matan muna dan samu mu yi saving saboda kisan da iyaye suke duba bana so ina tara kuɗi da zan siya laptop a lokacin da ci habani latest macbook zan yi waye saboda in ƙara samun kayan aiki wajen ɗaukar hoto. Ashe wani ƙaddaran ke kirana. Na'am. Aka sace waya. Ban yi iyo ba, ban ce komai ba. Sauran mutane na tambaya na yanzu ya zaki na ce to ya zan yi. Ni yanzu kawai kuma bukin boat in tafi gida. Ban da cash so za ku tayar biyan boat in tafi gida. Aka haka kawai cikin kwanciyar hankali na je gida na faɗa yana suka ce alhamdulillah da ya tsaya a waya so dama su suna bani go ahead sosai suna bani support sosai da sosai so suka ce alhamdulillah dai anan ya tsaya Allah ya kiyaye na gaba kuɗin da nake ajiyewa na laptop tun yaushe na fito da shi priority ya canja da siya waya wato a takaice dai wannan ne push din shi ka fara content creation ina kenan so kin ga in za ka fara abu ka fara shi don Allah ba sai wani abu da duk kin yi magana idan za ka fara abu ga mai son shiga content creation ki sanya maudu'in namu na yau ga masu son su fara wannan abu ne na san cewa kina da ilimi akan wannan abun inda a yanzu ma kina zuwa wato makarantar koyon ƙarin karatu akan wannan lamari na photo da kuma videography wato ɗaukan bidiyo da kuma content creation kenan a matsayin ki na wato wacce ta ɗan kwana biyu a cikin wannan harka idan zaki ba wani shawara shin me zaki gaya mishi ya sani idan zai fara ɗaukar hoto ko kuma me da me mutum yake bukata kafin ya fara ɗaukar hoto da bidiyo ko kuma content creation? To, da na farko dai zan ce kafin ka fara hoto ko kuma ka fara content creation. Kisan content creation din ma kala biyu ne. Wanda za ka yi makanka irin so hi guys welcome back to my vlogs. Irin na yan gayu. Amma ni na so irin na yan gayu na shi ma content creation ne. Sai kuma akwai event content creation wanda ake yi na biki na masu taro kai ba za ka nuna ba kai kana wasu ne yau kana ba da labarin taron su ko kuma bikin su so shine zaka yi zaka daddauka domin ka zo ka har hada ka mai da shi ya zama wato kalan content creation din da nake yi kenan so abin da zan ce ma wanda zai fara content creation yanzu shine tun kafin ma ka shirya ka fara maganin gaskiya kenan me yasa kika ce haka? Nagode. So kafin in fara content creation din ai ina dan gwadawa so kin ga da a ce a lokacin bai taba tunanin zan yi content ba so kawai ina ce irin whatever so irin kawai ba dan zan yi ba so ina dan gwadawa irin mun je aiki haka ina yin kokarin daukar wasu abubuwa dan samu wani abu na tarihi ban san cewa ashe nan gaba zai zo ya zama mun sana'a ba so kin ga na fara kafin ma na zo na shirya so kin ga da na shirya din sai zo mai shige shi da karfi in babu labari ba first aiki na farko da na samu na content ban san me zan yi ba kawai na je ga kuɗi da account ina amma ban san me zan yi ba haka ne na je ina ta yi ina ɗan gwadawa kisa a lokacin farko zaka ɗauki komai da wani kake bukata da wanda baka bukata kake da shi a lokacin ka fara kenan haka da komai amma da yake ina photography a da so ina da advantage ina da light ina da dan abubuwa da zan dan yi amfani da shi shine fa na je na dai sha wuya na dawo amma alhamdulillah it was perfect. Masha Allah. To bari mu je ga tambayar mu ta gaba Diddi. Mutane da dama suna ganin cewa dole sai mutum yana da wato tsadaddun kayan aiki wato kamar su kyamara da sauransu kafin ya fara. Shin anaki matsayin wacce ta fara ba tare da wayannan abubuwan ba yaya batun yake? Maganin gaskiya ba sai ka jira kana da kayan aiki masu tsada kafin ka fara ba. Da me za a iya farawa? Kowane iPhone.
maganan gaskiya, ko kuma kowane waya da yake da kamera mai kyau. In dai wayan kana da kamera mai kyau ka sa mishi light haske kenan, wuta a bashi kenan ka wuce wajen ai. Wato abin da nake son mutane su sani, kin ga kin zo zaki dan kara musu haske. Shi fa bidiyo mai kyau haske ne yake sa bidiyo fita mai kyau. Dukkan kyamaran ka idan babu wuta mai kyau ba zai fito ba, zai taba fitowa ba. Sosai. Kisan bayan ɗaukar hoto, content creation ya haɗa abubuwa da dama kamar su script writing, wato tsara yadda kake son ma content ɗinka ya zama idan na je me da me zan ɗauka. A ta wannan fannin yaya kike ganin ya kamata a ce an tafiyar da wannan abu? Shin kafin ka je aikin ɗaukar hoto sai ka je ka rubuta script ɗinka ne ka tsara komai kafin ka tafi, koko a'a sai ka je ka ga yanayin gurin ne zaka tsara abubuwan da zaka yi? Wannan tambayar wato ta content creation na fannin event da sauransu kenan. Idan aka zo ta bangaren mutane, kin san akwai content creators da suke videos for fun and sauransu, su kuma yaya kike ganin suke nasu tsaron? Okay, bari fara da wanda ba cika yi ba, amma I have an idea. Shine wanda suke yin na kansu kenan. Na'am. Dole mutum sai yayi planning, amma wani sa'i ka dan fita ka ga wani abu da baka yi planning ba, zaka so kai shi ma ka misali dauka. Amma yawanci dai gaskiya ana planning da wani zaka yi planning komai, in ka ai komai da plan ya fi ma'ana. So zaka yi planning, zaka yi script ɗinka, ka san me zaka yi already, ka san outfit ɗin da zaka sa, ka san komai da zaka yi. So ko in ka zo ka sa kamera, ka sa wuta, kawai sai dai ka ɗauka. Kuma kuma zai ɗauke ka lokaci ba kamar in baka shirya ba. Na'am. Sai kuma na event, ka gama shirinka sai ka je ka samu wani abu can daban. Kamar da misali kisan wato kuka ga kuka ga yau a ciki, kuma abubuwan da ke faruwa a koda yaushe. Wannan bikin zaki je ya bambanta da wancan bikin, wannan ya bambanta da wancan. Me kike gani game da wannan? Wata irin matsaltsalu ake samu? Okay, so yanzu da yake na dan kwana biyu a industry din, so zan iya ce miki in zan je bikin Yarbawa na san me zan samu daga farko har ƙarshe. Sai dai misali me ake samu? Kamar yanzu a ce bikin Yarbawa, ka san cewa okay, mijin ne zai fara shigowa da abokan shi, in sun zo za su gaisa da iyayen amaryan su kwanta, su roƙa o bebe fe abi o bebe fe a zai na fara o mo bebe fe, za ka dinga roƙa a baka mata. Duk ka san wannan zai faru. An gama wannan, a tashi a yi hoto, amarya ta zo da ƙawayenta a yi rawa a zo a yi hoto. So ni da nake content na riga na san inda ya kamata in tsaya, na san na tsaya a nan amaryan za ta yi bin baya na san nan dole za ta tsaya. So ni ma zai taimake ni wajen ɗaukar angles ina. Na san cewa Yoruba wedding nan dole za a bi ba can ba, so dole zan dawo da ina jira ta zo. So kin gani, amma irin wannan abin ya dan bani challenge a farko, don ba lallai na san ba berabiya ba ce, ban san ba lallai na san komai akan Yarbawa ba, amma kin ga da ina zuwa yau da kullum na san cewa okay, ga abin da za a yi, ga abin da zai faru, ga abin da ake expecting at the end of the event. So shine ya taimake ni. To yanzu kin ga bayan mun samu wato background knowledge akan content creation, za mu zo mu shiga shin idan ma zan fara misali ɗaukar hoto, me da me nake bukata? Kowanne za mu bi shi daki-daki ne. Sosai, baki bukata wani abu da yawa. Content creation kin ga daga kamera mai kyau, kenan ina ce kamera ina nufin ko waya ko digital camera kowanne. Daga kamera mai kyau sai hasken ma kai ya zama irin mai shiga ido, mai takurawa ido, irin kawai soft light irin wanda kawai zai dan enhancing ne, kai yayi hayaniya da kamar wani irin wuta kenan mutum zai bukata. So yanzu dai akwai wani abokina da zai fara da na mishi recommend light, ya ce ni masu tsada nake kira. So amma dai for now dai zan iya ce mutum zai iya amfani da su Ulanzi tube light, saboda shine bai da nauyi, bai da takura, in ka gama ma kana kai nawa kenan? To yana iya kira kamar 1,000 haka. To diddiki sa wannan wato kina kiran abubuwan da manya za su bukata ne, masu ina nufin ga wanda wato bai da kudaden da suka kai wannan kuma yake son ya fara, maybe mutum na da waya mai kyau kamar da kika faɗa, yana da iPhone ɗinsa ko wani dan Samsung ɗinsa ko wani waya mai kyamara da take fitar da komai. Shin kina ganin kamar ring light da irin wayannan mini LED lights ɗin sun wadatar ka fara? Nagode da kika tuna miki, san na dan kwana biyu da amfani da su, so irin na manta cewa shi ma sai, amma ba ring light ba. Kin ga ring light zai takura maka kai ma kanka, saboda yana da girma kuma kin yanda yake irin haka. Amma akwai LED light
dan LED light haka wato wa'annan boxes rectangle ne ana ce musu LED 600 800 amma gaskiya in dai harkan biki zaka shiga wannan bai zai taimake ka ba saboda yana saurin mutuwa kuma kin ga biki yawanci a Abuja daga safe har dare ake yi. So irin wannan lights in ma zaka yi amfani da shi sai ka siya batira da yawa kuma guda biyu a lokaci ɗaya ke amfani da. So kin ga sai dole kina da extra battery kaman guda 4 ko 6 ko 8 kuma kina cajin wasu. So kin ga a takura zai rika takura ka yana takura kana nan kana canza a ƙarshen abun ma ka fi kowa gajiya saboda kana guje-guje. To ba a buƙatar su stand ne wajen ajiye waya ko kawai shi content creation fa da hannu ake. Okay, so to it depends on kalan event. So kin ga na fara cewa kana buƙatan waya, kana buƙatan light, kana buƙatan microphone. Kana yan mini microphones nan da ba su da nauyi akwai wanda ba su da tsada za ka samu na 20,000 or maybe a little bit less zaka siya phone tripod inda zaka sa waya in kana da hali kuma ka siya phone gimbal wanda zai taimake ka wajen camera movement da sauransu da wannan ma kawai zaka iya farawa kafin ka fara shiga can ciki. To bari in samu masu kallo da suke kallo abinda suke son su ji kenan. Idan ka fara da wa'annan abubuwa shin ya kike ganin rate din da zaka yi charging zai kasance? Na san wata tana can ko wani yana can yana zaune yana jin to in ma fa na sai abubuwan nan nawa zan iya samu kowane biki ko kowane daukan content da na tafi a waje. To maganin gaskiya charging kuɗin content ya danganci daga inda kake zaune ne location din. Misali idan aka cire location kin gane zaka iya cewa to ga kuɗin da nake charging sannan kuma you be in charge of my transportation sai in na ƙara transport ya kasance kaza. Idan muka cire kuɗin wato transport kuɗin tafiya kenan nawa ake charging? A ce a the list a takaice kenan wato mafi kankancin kuɗin da ake samu to a ce 50,000 a kowane fita daya ba kuɗin mota ma kenan ba kuɗin mota gaskiya a ce 50,000 saboda kin ga kuɗin time ɗinka ne in baka wajen kana wani abu na musamman kuɗin time ɗinka kuɗin editing data don da data ka tura musu don ba dawa kai ka ce ga video ba don kuma da data za ka yi editing kuɗin editing kuɗin stress ɗinka wani sai baka ma bacci da sauran su dare ka ga cewa to a wannan 50,000 ɗin content akalla guda nawa za ka ɗauka mutum kwara ɗaya ma na haba kin san yanzu mutane yawanci content a social media ake sa kuma a ce ka sa minti 3 ke san idan ya fi minti 3 bai pushing minti 3 I'm not your fan ba zan kalla bidiyon ki na minti 3 ba honestly speaking seconds mutane na da low attention span abinda yasa ma za su tsaya ma su kalle ka for 30 seconds a ce ma at most 1 minute kila bidiyon ya bala'in haduwa a ce daga wajen content creator din irin an yi editing mai kyau ko kuma kana da kyau ko kuma kana da wani abu da irin mutum da zai sa mutane su kalla so wato a takaice ma duk wannan wahalar da za a sha video kin ga yanzu kamar kin bada wani shawara ne da wato duk wanda ke sanya content creation kada bidiyon shi ya wuce minti 1 saboda ba za a kalla ba saboda content na ma an fi son shi ya zama very irin bai da yawa ta kuma tarkace ya zama straight to the point shikenan kawai a faɗa story in very few seconds a wuce wajen to bidi bari mu je hutu rabin lokaci mu dan sharuwa mu dawo Masu kallo da fatan kuna jin daɗin yadda shirin namu ne yake kasancewa a daidai wannan lokaci kuma za mu je hutu rabin lokaci idan muka dawo shirin namu na kasuwancin zamani zai dora. Ina 'yan kwalisa masu san ado. Shirin kwalliyar zamani shine da muke bayyana muku da 'yan kwalisa ke yin kwalliyar ta zamani inda muke fayyace muku dabaru daban-daban kama daga yin kamshi, sa kaya da kwalliya. Ku ci gaba da kasancewa da mu da karfe 5:30 na kowace yammacin Litinin da kuma maimaicin sa daga karfe 2 na ranar Talata. DStv idan ku a ko ina. Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci masu kallo shirin kasuwancin zamani kenan da ke zuwa muku daga nan DStv International da ke babban birnin tarayya Abuja. Tare ni mai gabatar da wannan shirin a koda yaushe Fatima Muhammad Babu Malam. Masu kallo yau kafin mu je hutun rabin lokaci wato muna tattaunawa ne da Ummu Kulthum wata aka fi sani da Diddigraphy ko kuma Diddi. Na faɗa daidai ko? Did it. Muna tattaunawa da ita ne akan content creation da kuma photography.
abubuwan da ake bukata, nawa ake samu akan content. Kin san masu kallo na shi sa ka da tambaye ta idan mutum ya fara nawa zai iya samu, kuɗi mafi karanci kenan, kafin daga bisani kana girma haka fara cajin miliyoyi. To Diddi, bari mu shiga mu koma cikin shirin namu. Wato kisan yanzu akwai dandamali da dama, misali kafafen sada zumunta kamar TikTok, Twitter, X kenan, Instagram, Snapchat da sauransu. Ta yaya mutum zai zaɓi wato dandalin da ya fi dacewa da irin waɗannan content creation ɗin idan wato yana son ya fara? Okay, in za a ce photography kenan za a ce Instagram. Saboda Instagram shine app inda yake accommodating hoto first before any other thing. Ba kaman X ba da magana ne, rubutu ne farko kafin hoto. So in za a ce hoto za a ce Instagram, video kuma za a ce Instagram da TikTok. Amma ni shawara da shi ne ka sa a koma ina ne, don baka san a wani kalan platforms ka fi customer din kai ko customer da yake ko kuma ka fi karfi. Kamar ni a da na fi karfi a X, Twitter kenan. So idan na sa aiki na a X, na fi samun client a X over Instagram akan sauran kenan. Amma yanzu alhamdulillah don gaskiya ba ma cika postin aiki na ba, ban ce ka koyi post ba, it is very important ma. Wato kisa social media yana da matukar amfani, muhimmanci sosai wajen boosting aikin da kake, wajen posting. A koyaushe masu kallo a cikin wannan shirin namu, wato ina yawan gaya masu kallon mu cewa wato shi fa makasudin ka musu wannan shirin namu na kasuwancin zamani shine mu koya musu yadda mutane ke amfani da wato zamani wajen inganta kasuwancin su da ma tafiyar da kasuwancin su. Yanzu misali wannan content creation da kuga muna magana masu kallo, ba fa lallai sai kai wani ba, kai da kanka kana saida abubuwan ka, kana buƙatar waɗannan domin ka ɗauki hotunan kayayyakin da kake saidawa da kuma service ɗin da kake yi. Kai hatta aikin nan da kika ga maganar da muke, zaka iya content akai kuma kai posting ya tafi viral. So dole as a business owner kana buƙatar content creation. In fact, a yadda zamanin nan yake tafiya yanzu, in baka content ma gani ake kasuwancin ka ma zero ne. Mutane da dama haka suke gani. So shine muhimmancin wato waɗannan abu da muke kawowa. Tambaya ta gaba Diddi, a matsayin ki na content creator kuma photographer, ta yaya ake samun kuɗi daga wannan sana'a? Kin ga riga kin gaya mana, amma kuma mun dai magana akan nawa ake samu ne. Yaya zaka bi, wani mataki zaka bi wajen ganin cewa ka samu kuɗi ta hanyar content? Sannan kuma wato ga mutanen da suke son dogaro da kansu kenan, wace shawara zaki ba su wajen ganin cewa sun yi taka tsantsan, sun bi a hankali wajen hanyar da za su bi su samu kuɗi a wannan harka? Okay, farko dai kafin ma a fara akan content creation ko kuma hoto, kin san harka da mutane comes first, shine farko. Dole zai zama kai kana nan da ka zama mutum mai haƙuri, don kana harka da mutane da yawa. So dole kana da nutsuwa, kana da haƙuri. Saboda harka ne ta mutane, kuma dole koma me za a gaya maka dole ka yi haƙuri kai shi. So abin da shawara na farko shine ka yi iya haƙuri, ka zama mai haƙuri yawa. Sai kuma ka dinga aikinka ya zama aikin da za ka yi yau kai ya fi na gobe. Aikin da za ka yi gobe ya fi na yau, aikin da za ka yi jibi ya fi na gobe. Aikin jibi ya fi na gobe, wanda kamar aikin yasuwa ya fi na wanda sosai. So kullum ka zamta cewa kana improving ne sosai. So shawarar da zan bada kenan, ka zama kana da open to learning, kar ya zama kana nuna aikinka. Dole za ka samu 'yan comment section da za su gaya maka magana. So dole ka iya bambanta wanne ne shirme kawai da wanne ne zolaya da tsokana, da kuma wanne ne gyara da wanne ne gaskiya. Don sai wasu kawai don ba su son ka ne kawai za su faɗa abu mara kyau a pejinka, amma wasu da gaske suke suna so su koya maka, suna so su saka hanya ne. So za ka koya wa'annan abubuwan. A da za ka je irin ko kuma ka samu mutane masu brand, masu kamfanoni da kasuwanci, ka same su ka ce okay, kin ga wannan abin kasuwancin kin dan video da kike posting bai da wani quality, ni zan iya miki video mai quality da ake posting, kuma suna yadda su baka. Amma yanzu masu kamfanoni da masu kasuwancin su suke tashi su koya abin kuma su yi wa kamfaninsu. So kin a haka an rage aikin content creators kenan. So dole kai ma ka nemi wasu hanyoyi. Kamar yanzu zaka iya samun
irin manya-manyan kamfanin da ba su da lokacin yin wani Video hoto ko kuma yawa sai kai ka zo ka nuna musu cewa kai za ka ɗauke musu wannan nauyin su yi aikin su na haɗa sarrafa abin da suke yawa so kai kuma aikin ka shine kawai ka ɗauke musu nauyin ɗaukar hoto su kuma har za ka iya maka taya su kana posting su dinga ganin engagement da sauransu so koma mai suke yi a fili in suna da clients ne ma on ground za su ga samun clients da customomi daga gare ka kai daga social media. Na'am. To bayan wato tura wa waɗannan kamfanoni maganganun da kika ce ya kamata a ce kana yi akwai wani abu da ya kamata a ce ka yi wajen ganin cewa ka ci gaba a wannan harka? Abin da za ka yi da ya kamata bayan ki sana ce miki za ka je ka samu masu kamfanoni da sauransu amma yanzu zamani ya canja ba sai ka haɗu da mutum irin face to face ba ɗai ba so za ka iya tura musu emails wani za ka iya tura musu DMs message kenan a ta Instagram ko kuma kafafen sada zumunta yawa so irin wannan ta wannan hanyar ma ana samun kwastomomi sai kuma ka zama mutum da idan za ka bar wuri kar ka bar wuri empty. Na'am. Ko ba komai ka bar dan wani mark ban ce ka dauki biro ka zara layi ba abin da nake nufi da ka bar mark shine halinka a tuna ka da wani halinka a'a ka cika dariya ne a'a kana da wani kirki ne a'a kana da wani abu da kana da wani kwazo ko wani kwazo da sai sa mutum ya tuna ka so kin ga ina barin nan wajen an dawo aka ce ana neman contest ba a'a ko tariya tana son dariya barin kira miki ita ba ruwanta kuma ta iya abin da take yi shi amma a ce na zo ina haɗa rai na yi kawai abin da ya kawo ni na tafi in an yi maganar hoto da content ba za ka tuna da ni ba abin da za ka fara ce ka duba Instagram mana za ka samu kuma ana duba Instagram ba lallai a gani ba ba za a ga sosai so halinka ya maka magana kafin ma aikinka. Na'am. To akwai kalubale da dama a wato content creation kamar karancin kayan aiki, rashin wutar lantarki musamman a Nigeria, tsadar data da sauransu da kuma rashin masu kallo a farko. Ta ya mutum zai magance wannan kalubale? Inda mutum zai magance kawai gaskiya dole kowa abin da yake mishi aiki daban-daban. Abin da zai ma aiki ba lallai zai ma wani aiki ba. Na'am. A harkan ba wuta kuma dole za ka yi cajin abubuwan da za ka yi amfani da wannan I'm sorry to say amma ya rage da haka dole za ka nemi inda za ka yi cajin abubuwan ba ruwan shi wanda sai maka da cajin abunka matsalanka ne wanda za ka yi. So amma ya kike ganin za a magance wannan matsala? Kan mu zo mu fara maganar siyasa kuma da mai shafi amma za ka yi ka samu irin yanzu ana samun irin power banks da kuma power banks manya za ki gansu kamar generator amma in kai cajin shi za ka yi cajin abubuwan ka da yawa sosai kwana 3 kwana 5 sati 2 ma kana caji abubuwan ka so ka ga ka dan tara kuɗi za ka invest na irin wannan abu zai taimake ka wajen cajin abubuwan ka. Kin yi magana akan investing idan mutum ya fara content farko ya fara dan samun kuɗi shin kina ganin is it a wise thing for mutum ya investing akan kayan aiki ko ya rika kashe kuɗin kawai a banza? Ta za ka kashe kuɗi a banza? Dole kana so ka fi jiya. Ka fara da iPhone 11 kana so ka ci gaba da iPhone 11 har sai iPhone 11 ya zama baya da amfani ne ai ba haka ba. Ka dan samu kuɗin ka an san kana da kai upgrading amma ba wai ka kwashe kuɗin ga baki ɗaya kai upgrading ba. Saka ajiye wani abu kai ma kana da amfanin rayuwanka. At least kana samun kuɗi ba gani a jikinka ko kuma baka ma kanka amfanin shi ai bai dace ba. Kawai kai zaka samu balance ɗinka okay zan cire percentage kaza in yi harka na zan cire percentage kaza in maida shi cikin sana'a na. Na'am. Laifin daɗi ƙarewa masu kallo duka da nan zamu kawo ƙarshen shirin namu ne inda muka tattauna akan content creation abubuwan da ya kamata wato mu sani kafin mu fara content me muke bukata ta yaya zaka fara kai hatta kuɗin da zaka samu a matsayin wanda ya fara harkan content duka mun tattauna a cikin wannan shiri a madadin wanda suka taimaka shirin nan ya zo gare ku babu tangarɗa musamman Ibrahim Makama da ya ɗauki hoto ya tsaya mana bisa na'ura. Mujahid Lawal S Jumari da ya tace hoto ni Fatima Muhammad Baba Malam a madadin bakwata Ummu Kulsum wato Didi da kuma Diddigraphy kenan nake cewa ku kasance da mu wani makon idan Allah ya kai mu domin ganin wani sabon shiri da muke tafi muku da shi masalam